Mai sauraro barkanmu da wannan lokaci ga kuma takaitattun labaran daga nan Global Hausa tare da ni Nasfat Ishaq Muhammad. Ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru ya bayyana cewa sojojin kasar sun samu nasarar kashe 'yan ta'adda 13,541 da kuma tafke wasu 17,469 tun daga watan Mayu shekarar 2023 zuwa watan Fabrairu 2025. Ya ce wannan nasarar ta biyo bayan ayyukan kwantar da tarzoma da dakarun sojojin kasar ke gudanarwa a sassa daban-daban na kasar domin tabbatar da zaman lafiya. Haka kuma an ceto mutane 9,821 da aka sace yayin da wasu mayakan Boko Haram da ISWAP 1,024,848 suka miƙa wuya ga jami'an tsaron. A nan kuma gwamnatin jihar Kano ta ɗauki matakin dakatar da shirye-shiryen siyasa na kai tsaye a dukkan kafafen yada labarai na jihar domin daƙile cin zarafin jama'a da ake yawan yi da sunan adawar siyasa. Wannan matakin ya biyo bayan zaman tattaunawar tsakanin ma'aikatar yada labarai ta jihar da shugabannin gidajen rediyo da talabijin. An amince cewa duk wanda zai zo ya yi magana kan siyasa sai ya gabatar da takardar alkawarin cewa ba zai ci zarafin kowa ba kuma ba zai bata suna ko ta da hankali ba. Haka kuma an haramta wa masu gabatar da shirye-shirye tambayar irin tambayoyin da za su iya tunzura wanda ake hirar da shi. A wani labarin kuma majalisar dattawa ta amince da dokokin gyaran haraji guda biyu daga cikin 4 da shugaban kasa Bola Tinubu ya aike musu tun watan Oktoba na shekarar 2024. Dokokin da aka amince da su sun hada da na kafa hukumar tattara kudaden shiga ta kasa da kuma na kafa kwamitin haɗin gwiwar haraji. Sanata Sani Musa daga Neja maso gabas ne ya jagoranci kwamitin da ya duba batutuwan da suka shafi dokoki kafin amincewa da su a zaman majalisar na Laraba. Shugaban majalisar Sanata Godswill Akpabio ya ce waɗannan dokokin za su kawo sauyi a tsarin tattara da raba haraji a Najeriya. Ya ce sauran dokokin biyu za a kammala nazari da amincewa da su a yau Alhamis ko da kuwa hakan zai buƙaci zaman dare. Majalisar ta kuma yi watsi da shawarar ƙara VAT daga kashi 7.5 cikin 100 zuwa 10 cikin 100. Inda ta ce za a ci gaba da amfani da tsarin da ake kai yanzu. Sauraro da haka ne takaitattun labaran na wannan lokaci ya kammala. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Global Hausa, sai editan da ya tattara labaran Ahmad Adam Muhammad, Nasfat Ishaq Muhammad da na karanta nake fatan mu kasance lafiya.